Wannan sinadari da muka haɗa yana da matuƙar muhimmanci wajen gyaran gashi, domin yana ɗauke da sinadarin sulfur wanda yake sinadari ne wanda yake ƙara wa gashi kyau, ya magance cututtukan da yake kama gashi kamar amosani da sauransu. Wannan sinadari maza da mata kowa zai iya amfani da shi, sannan za a yi amfani da shi sau 2 a sati, ya danganta da yayin da mutum yake da ra'ayi.